ya Allah ka raba mu da mai ƙarya, Allah ka raba mu da mai ƙarya. Sabuwar tafiya sun shirya shirin ƙarya, wai sun zo domin ta da kayar baya. Suna ta tsarin gamji sai toho a gaya masu wane su. Murucin kan dutse, murucin kan dutse, kai gamji ka zame masu shakallo. Lalle ƙaura ya tabbata mai girma, ƙauran gwandu kuma mai muna alfarma, ƙauran gwandu kuma mai muna alfarma. Kai ashe ƙaura ya tabbata mai girma, ƙauran gwandu kuma mai muna alfarma. Kai zaki kasa su fita kai ma, ashe gwamna shi ke muna alfarma, ƙauran gwandu kuma mai muna alfarma. Ai gwamna kasa makiya kara, wannan kan to ƙaura sun tsorata kyale su. Wane su su hana maka kai barci, da yaro kyawu take ba karko. Hai, lalle da yaro kyawu take ba karko. Ai gwamna kasa makiya kara, to ƙaura sun tsorata kyale su. Wane su su hana maka kai barci, da yaro kyawu take ba karko. Shi zaki ihunsa akwai girma, tuni kauce kawar su suna fama. Ƙauran gwandu shi kifi kyawansa a ce ruwa, in ya fito ba mai masa alfarma, kan ya matsa zai fara shiga fama. Na rantse Allah kai ma komai, in ya hana ba wanda ka ce komai, in ya yi ma ba mai iya yin komai. Wake iya yiwa ko da yawa ba masu rage komai, ai Allah ya girmama kan komai. Dawisu shi ke da ado kullum, jigon kyabu ke mai lura ne da yake nazari kullum. Gaunan kyabu oga sarki ne da yake rawani kullum, ilimi ne da yake wa'azi kullum. Ƙaura mun zo ai muna alfarma, sai kai to times. Na rantse Allah kai ma komai, komai, in ya hana ba wanda ka ce komai, in ya yi ma ba mai iya yin komai. Ko da yawa ba masu rage komai, ai Allah ya girmama kan komai. Rabu ga ƙaura, kyawun fasali ƙaura, ƙaura kan sakali ƙaura. Babban alfajiri an gunsu Nafisa mai wani alfarma, yana wani alfarma. Kai wadda so biyu zagaye mai girma, ai Allah ya girmama kan komai. Ga dangin cika mai cika aljihu, na shaida masu na ce su biyo sahu, dan barazanar su ba ta gaban ƙaura, domin ya sabai masu alfarma. A jihar Kebbi mu ƙaura muka yi, ƙaura mai kyawun lamari. Wace ƙaura ya zama alfajiri, ya inganta gari sannan ya kawanta gari, ya cira alfahari ya yi wa jama'a kuma ya ci gari. Sai kai to times. Ai ƙaura ya ba magiya haushi, sun buɗe muryarsu da ba taushi, sun sako sahunsu da ke kaushi, ko sun zo sai kai masu ba haushi. Ai Allah ya yi maka alfarma, ƙauran gwandu, ai Allah ya yi maka alfarma, ƙauran gwandu. Ai gwamna ka sa makiya kara, wanda ya yi ai kai to ƙaura sun tsorata kyale su. Masu nan ja da kai, wane su su hana maka kai barci, da yaro kyawu take ba karko. Ai gwamna kai ne gamji, kai ne gamji, faɗin gari ka mai aiki.
na umma wando ba dinki kana tabi daki kana tawa kowa kirki ko ka kasaitar sarki sai a yi gwamna a cikin gwamnati yana nan kan mulki kana taba kowa kaura kana taba kowa aiki kai ne uban kowa kaura kai ne uban karamai mulki suna ta hankoro saura suna ta ba sauro maki suna ta shan sauro a kaura yana ta yin goro muna ajin romo kodan mu baiwa mai kodan kanzo kodan zuma kwazo sai na ga masu wanki sun zo suna ta ban kaura mu ko wurin muka kamara ya zo suna cikin bola mu ko gurin mu mai dola ya zo suna ta jan aura mu dokunan muka karfa sun zo suna ta yin zagi wai mun hana su su hauro kango muna ta yin waka cikin hankulan buga girma ya zo su masu bankaura sun sha giyar su sun ta koko gwamna kafin Allah kaura cire ka ba dai ko zo ba kai a shaidawa first lady na fisa Hausa wanda ne yanzu ga masu yin waka sai an raya na ce in har sun zo mu samu albarka in har yin biya mai girma ta zo maman su Sadiya daga Zamfara mai wakar girma ya ce gwamna kafin Allah kuma kaura cire ka ba dai ko zo ba cire shi ba dai ko zo ba a wando ya da riga maya wannan sai guga to mu biya mu ga uga dan gwamna dan mome da ganga sarkin yamma na ziga mun saba mu ga ya ja zuga ya rike nashi mutunci ga zarumi na gwanda hakan ga yace me gwamna kafin Allah kaura cire ka ba dai ko zo ba cire ka ba dai ko zo ba dai ko zo ba Allah ya samu dace amin. On the Lord's House Studio.